Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za ku ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka ta kai hare-hare a kan abin da ta kira wurare na soja a tsibirin Kharg, babbar tashar fitar da man Iran a tekun Fasha. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla ma'aikatan lafiya 12 aka kashe a wani hari da Isra'ila ta kai kan wani a ƙaramin asibiti a kudancin ƙasar. Hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NAMED ta gargaɗi 'yan ƙasar musamman a jihohin Arewa game da yiwuwar ɓarkewar cutar sankarau yayin da aka fara shiga yanayin tsananin zafi. Kwayar cutar da ya fi sa sankarau ɗin annoba shine aka samu mafi yawanci a kusan arewacin Najeriya. In haka ya faru sai mu ta ba mutane ƙananan shawara na kar su taru a wurin cinkoso, a dinga buɗe windo, sannan mu dinga sa mutane suna ɗan wanke baki da dare. Har yau a Najeriya Majalisar Dattawan Ƙasar ta ce za ta sake gayyatar shugabancin kamfanin mai na ƙasar NNPC kan yadda wasu maƙudan kuɗaɗe suka yi ɓatan dabo a tsakanin shekara ta 2017 zuwa 2023. Yaya ma za a yi a ce tiriliyon 210 sun ɓace ko an rasa su ba mu ƙididdiga da ta gamsar da mu ba? A ina kuka kashe su, a me kuka kashe? To za a ji wannan a filin gane mini hanya. Sunana Muhammad Anur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce Amurka ta kai hare-hare a kan abin da ta kira wurare ne na soji a tsibirin Kharg, babbar tashar fitar da man Iran a tekun Fasha. Kafafen yada labarai da ke da kusanci da gwamnatin Iran ɗin sun bayar da rahoton jin fashewa 15 a tsibirin a lokacin harin. There has been much speculation about whether US forces would at some point. Wakilin BBC ya ce akwai raɗe-raɗi da ake sosai akan ko dakarun Amurka za su nemi kame iko da tsibirin na Kharg a wani lokaci nan gaba. Trump da ya yi barazanar cewa Amurka ka iya lalata cibiyar gaba ɗayanta muddin gwamnatin Iran ta hana jiragen ruwa wucewa ta mashigar Hormuz. To amma Iran ɗin ta yi barazanar ramuwar gayya akan cibiyoyin mai da iskar gas a yankin a inda Amurka take da alaƙa. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla ma'aikatan lafiya 12 ne aka kashe a wani hari da Isra'ila ta kai kan wani ƙaramin asibiti a kudancin ƙasar. Ma'aikatar ta ce wannan shine hari na biyu da Isra'ila ke kaiwa a kan ɓangaren kula da lafiya a 'yan sa'o'i da suka gabata, inda a harin farko ta hallaka ma'aikatan lafiya biyu da ke da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙawarta Amal. Shugaban Hezbollah ɗin Na'im Qasim ya ce ƙungiyar ta shirya yaƙi na tsawon lokaci da Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila dai ta rika sakin takardu daga sama a babban birnin Lebanon ɗin Beirut masu ɗauke da saƙon kira ga jama'a da su tashi tsaye su taimaka wajen tabbatar da raba ƙungiyar da makamai. An sake kai harin jiragen sama marasa matuƙa a kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin Iraki Baghdad. An ga hotunan da ke nuna hayaƙi na tashi daga ginin. Daman a baya an hari ginin a lokacin yaƙin Amurka da Isra'ila a kan Iran. An kai harin ne na yau Asabar jim kaɗan da hallaka wasu mayaƙa biyu masu goyon bayan Iran a wani hari da aka kai a birnin na Baghdad. Rahotanni sun ce ɗaya daga cikin wuraren da aka hara shi ne gidan Raif Qasim wanda kuma ake kira Abu Ali, wanda babban kwamanda ne na wata ƙungiyar 'yan bindiga da ke goyon bayan Iran. Ƙungiyar na kai harin jirgin sama mara matuƙi da na roka kusan kullum a kan cibiyoyi da kayayyakin Amurka a kusa da filin jirgin sama na Baghdad. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugabannin kasashen Turai sun yi kakkausar suka ga matakin Amurka na sassauta takunkumin sayar da man Rasha da cewa hakan zai ƙara rura wutar yakin da shugaba Vladimir Putin na Rasha ke yi da Ukraine. Russia is already benefiting from the war to the tune of around 150. Wakilin BBC ya ce tuni Rasha ke amfana daga yakin inda take samun abin da ya kai dala miliyan 150 a duk rana sakamakon tashin farashin man. Amurka ta ɗauki matakin ne domin takaita karanci da tsadar man da suka biyo bayan yakin da ta ƙaddamar a kan Iran. Rasha na cin moriyar matakin da Iran ta ɗauka ne na toshe babbar hanyar teku ta jiragen dakon man daga ƙasashen yankin tekun Fasha domin ramar gayya kan hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. Shugaba Zelensky na Ukraine ɗin ya ce sassauta takunkumin na Amurka zai iya baiwa Rasha ƙarin dala miliyan 10,000 a wata. 'Yan sanda a Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar daular Laraba sun kama mutum 45 'yan ƙasashe daban-daban saboda yaɗa hotuna na hare-haren jiragen sama marasa matuƙa na Iran a kafafen sada zumunta. Kafofin yaɗa labarai na daular sun ce ana zargin mutanen da yaɗa bayanan da za su iya tayarwa da jama'a hankali su kuma harzuka su.
Tun da farko hukumomi sun yi zargin cewa yaɗa bayanan da ba tabbatar ba ko kuma wasu hotuna da makamantansu waɗanda ba kafofi ne suka fitar ba ya saba doka. An yi irin wannan kaman a Dubai da Qatar da kuma Bahrain. Kasashen na yankin tekun fashe dai waɗanda sun dogara ne sosai akan harkokin yawon buɗe idanu da zuba jari daga 'yan waje suna ƙoƙarin nuna cewa wurare ne na shakatawa da jin daɗi da ke zaune ƙalau. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su kamar yadda aka ji a labaran duniya shugaba Trump ya ce Amurka ta kai hare-hare kan sojin Iran a tsibirin Khark da ke gabar tekun fasha babbar tashar da Iran ke fitar da manta. Akwai jita-jitar cewa dai Amurka za ta iya yunkurin kwace ikon tsibirin amma martanin da ta mayar wato rundunar sojin Iran ta yi barazanar tarwatsa duk wata cibiya ta makamashi da ke da alaka da Amurka idan har Donald Trump ya kuskure ya kai wa cibiyoyinta na mai hari. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani. Tsibirin Khark wata ƙaramar tashar ruwa ce a arewacin tekun fasha mai tazarar mil 22 daga gabar tekun Iran. A nan ne galibi ake fitar da man Iran kuma an ga jiragen dakon man fetur na lodi a makonni 2 da suka gabata. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Donald Trump ya ce sojojin Amurka sun ƙaddamar da abin da ya kira wani gagarumin farmaki na bama-bamai mafi girma a tarihi a yankin gabas ta tsakiya, tare da ikirarin kakkaɓe duk wata barazanar soja a tsibirin. Ya ce ba a yi wani lahani ga kadarorin mai ba, amma a cewarsa idan Iran ko wani ya zaɓi yin katsalanda a hanyar da jiragen ruwa ke bi ta mashigin Hormuz, to komi na iya sauyawa. Akwai raɗe-raɗin cewa sojojin Amurka sun yi yunƙurin mamaye tsibirin. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ruwaito cewa aika da wani ƙaton jirgin ruwa ɗauke da jiragen ruwa na soji aƙalla 2,000 zuwa yankin tekun na fasha. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon bata ce komi ba, a martanin da ta mayar rundunar sojin Iran a yau Asabar, ta yi barazanar tarwatsa duk wata cibiya ta makamashi da ke da alaƙa da Amurka, idan har Donald Trump ya kuskura ya kai wa cibiyoyin manta hari. Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai kuma Najeriya da shugabannin Majalisar Dattawan Najeriya ke ci gaba da tattaunawa da manyan jami'an asusun bayar da lamuni na duniya IMF. Domin tattauna halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki da shirye-shiryen gyara da gwamnatin Bola Tinubu ke cewa tana aiwatarwa. Wannan dai wata tattaunawa ce da ake gudanarwa tsakanin asusun na IMF da Najeriya lokaci-lokaci domin tantance manufofin tattalin arziki da kuma nufin abin da suka kira inganta hanyoyin samun kuɗi a ƙasar da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Ana sa ran wannan ganawar za ta baiwa 'yan majalisar damar fahimtar tsarin sarrafa tattalin arzikin Najeriya da kuma gano irin goyon bayan da wannan asusun lamuni na duniya zai iya bayarwa wajen aiwatar da manyan sauye-sauyen tattalin arzikin kasar. To koya masana tattalin arziki ke kallon wannan lamari? Dr. Murtala Abdullahi Kwara malami ne a sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Umaru Musa 'yar Ado da ke Katsina. Za su tattauna ne akan yadda su IMF za su ba ƙasa ta hanyar majalisa shawarwari wanda za su karfafa tattalin arziki kamar hawa farashi, kuma yadda za su gyara kasafin kuɗi su kansu a koya masu sabon tsari na yadda za su hiddo kasafin kuɗi, sannan kuma su hiddo tsare-tsare masu kyau yadda za su yi dokoki waɗanda za su bunƙasa bankuna. Suna son ita IMF ta ba Najeriya wani matsayi wanda zai taimaka wajen mutane waɗanda ke zuba hannun jari su kalli Najeriya a matsayin ƙasa wadda IMF ta yadda da gudanarwarta mai kyau su zo su zuba jari. So wannan kuma abu ne mai kyau in dai har aka yi shi yadda aka tsara kuma aka cimma manufar da aka zartas, so muna kyautata tsammanin abu ne wanda zai taimaki ƙasai wajen magance matsalolin tattalin arziki. Sai dai masanin ya bayyana cewa duk da asusun bayar da lamunin na da irin nasa alfanu, to amma a galibin lokuta yakan haifar da cikas ga tattalin arzikin ƙasa. Ita IMF ta zama kadangaren bakin tulu, so da yawa tsare-tsaren da suke kawowa tsare-tsare ne wa'anda ba su daidai da wa'annan kasashen ba. Da yawan kasashen da ke ta'ammali da su na kai tsaye za a ga cewa suna damalmala musu al'amuran tattalin arzikinsu ne. Amma shi wannan zama da za a yi da ita majalisar Najeriya, kamar yadda suka faɗa, sun ce zama ne wanda zai tunkari abubuwa kamar guda 4 ko guda 5.
saboda suna neman su assasa ko kuma su ayyana masu ƙuduri na samun taimako na kuɗi daga ita wannan hukuma ta hanyar ko rance ko wani grant ko wani gudunmuwa ta yadda za a yi ita wannan ƙasa Najeriya ta samu ta hita daga cikin hali da take ciki. Asusun bada lamarin na IMF ya jima yana baiwa gwamnatin Najeriya shawara kan yadda yake ganin za ta bi domin samun maslaha a al'amuran da suka shafi tattalin arzikinta. Misali na baya-bayan nan ya shawarci gwamnatin ta janye tallafin man fetur, kuma shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu ya aiwatar da hakan jim kaɗan bayan hawansa kan mulki. Da kuma a shekarar 2024 da IMF ya nemi gwamnatin ta janye tallafin wutar lantarki, wanda gwamnatin ta yi ta hanyar ƙara kuɗin wuta ga rukunin waɗanda suka fi samunta a Najeriya. Sai dai duk da haka asusun na IMF ya sha samar da mafita ga gwamnatocin kasashen duniya da dama da suka taɓa fuskantar karyewar tattalin arziki, inda wasu sun yaba da rawar da asusun ya taka na tallafawa kasar Mexico bayan da ta sanar da cewa ba za ta iya biyan basussukan da ake bin ta ba a farkon shekarun 1980. Kana a shekarar 2002 kasar Brazil ma ta samu rance daga IMF domin gujewa gazawa kan basussukan da suka yi mata katutu, waɗanda daga baya ta warware. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To har wa yau dai muna kan wani batun ne da ya shafi Najeriya, inda hukumar hasashen yanayi ta kasar NIMET ta gargaɗi 'yan kasar game da yiwuwar barkewar cutar sankarau a daidai lokacin da aka fara shiga yanayin tsananin zafi. Hukumar ta ce yanayin zafi dai zai tsananta na musamman ma a wasu jihohin arewacin Najeriya da ta lissafa, tare da ba da shawarwarin yadda za a kare kai. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf. Hukumar ta NIMET a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X ta ce cutar ta sankarau za ta bazu sosai a jihohin arewacin kasar saboda tsananin zafin da za a shiga. Ta lissafo jihohi irin su Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Kano da Jigawa da Adama da Gombe da Bauchi da Yobe da Borno a matsayin jihohin da take hasashen cutar za ta fi kamari. Ko da yake ta lissafo wasu jihohi daga kudancin Najeriya irin su Oyo da Cross River da Edo da Ekiti da Enugu da Plateau, amma ta ja hankalin al'umma ne kawai game da yadda za su yi cuɗanya da juna kuma su kula tare da kai rahotannin duk wata alama da ba su gane mata ba. Faruk Abubakar shine kwamishinan lafiya na jihar Sokoto, ɗaya daga cikin jihohin da aka yi hasashen cewa za a samu yaduwar cutar, inda ya ce tuni gwamnatin jihar ta ɗauki matakan da suka dace. A zamanmu na gwamnati already babban kwamitin mu abinda muka ce ma kwamitin gaugawa mai kula da irin waɗannan cututtuka yana nan tsaye, kuma yana nan da an ce mun yi cas da an samu bayanai na cewa akwai alamomi na wannan ciwo a gari kaza, za a je a ɗauko samfur a je a duba a gani shin ƙwayoyin cutar da suna nan. Daga nan an samu su ne tabbaci, to nan take kuma muna da already mataki na gaugawa inda muka samar da wannan maganuka da za a fara samar da su don warkar da marasa lafiya. Sai kuma yanzu idan muka samu wannan bayani already na riga na ba babban daraktan da ke kula da lafiya a rubuta ma ma'aikatar da ke kula da ƙananan cututtuka na karkara wanda suke samar da waɗannan vaccine na immunization, don haka za mu fara shirye-shiryen ba da rigakafi na wannan meningitis. To ko me ya kamata mutane su sani game da cutar ta sankarau? Na tuntuɓi Farfesa Ahmad Sabo, ƙwararren likita da ke koyarwa a Jami'ar Jos da ke jihar Filato. Sankarau wani ciwo ne wanda yake faruwa yayin da ƙwayakin cuta suka samu daman shiga rigar kwakwalwa, wato meninges. Shi yasa akasarin wannan ciwo na sankarau yake zuwa da mummunan ciwon kai, sannan yayin da kwakwalwar ta fara kumbura sai ta takure a cikin kashin kai a yadda zai matse wa wuraren da suke sarrafa numfashi da bugun zuciya, sai kaga mutum ya mutu. Kwayakin cutar nan da suke sa sankarau na annoba, wato epidemic meningitis ko meningococcal meningitis, suna zama ne a makogwaro, sannan mutumin da yake da shi zai iya yaɗawa waɗansu. Kwayar cutar da ya fi sa sankarau ɗin annoba ita ce Neisseria meningitidis, kuma shi ne ake samu mafi yawanci a kusan arewacin Najeriya. In haka ya faru sai mu ta ba mutane ƙananan shawara na kar su taru a wurin cinkoso, a dinga buɗe windo, sannan mu dinga sa mutane suna ɗan wanke baki da dare. Hukumomin Najeriya dai sun ce saurin ɗaukar mataki da zarar an ga alamomin cutar zai sa a samu sauƙi cikin gaggawa, musamman ga ƙananan yara, tare da rage bazuwarta a cikin al'umma. Najeriya dai na yawan fuskantar barkewar cutar sankarau a lokuta na zafi, musamman a jihohin arewacin Najeriya. A shekarar 2025 bayanai sun ce Najeriya ta samu tallafin allurar rigakafin cutar sankarau sama da miliyan 1 bayan samun rahoton mutuwar sama da mutum 70
yayin da kusan mutum 800 suka kamu da cutar. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. Inda a yanzu karfe 7 na safe ne saura minti 16 kamar yadda yake a Yusufari da ke jihar Yobe a Najeriya, 6 na safe ke nan saura minti 16 a kumashin Ghana. Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin gane mana hanya. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce ta sake tsayar da ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar da muke ciki 2026 a matsayin lokacin da shugabancin hukumar samar da man fetur ko kuma kamfanin samar da man fetur na Najeriya zai sake gurfana a gaban kwamitin kula da yadda ake kashe kudaden al'umma da wato domin yi mata ƙarin bayani kan yadda kimanin naira tiriliyan 210 suka yi batan dabo a tsakanin shekara ta 2017 zuwa 2023. Shugaban kwamitin da ke lura da yadda hukumomi ke kashe kudaden gwamnati na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Aliyu Wadada, shine ya bayyana hakan a tattaunawarsa da Khalifa Shehu Dokaji. Wannan kwamiti duk maganar da muke yi babu guda ɗaya wanda mu ne muka rubuto ta ko mu muka shiryo ta. Komai da muke magana a kai mun tsamo ne daga kundin ƙididdiga na lissafin kuɗaɗe na NNPC na shekara 2017 zuwa shekara 2023. To koke aka kawo muku kenan shi sa kuka yi bincike ka yadda aka shafa? Koke aka kawo mu kuma muka yi bincike daga audited financial statement ɗinsu muka samu. Wato bayanin yadda suka kashe kuɗaɗen su. Da yadda aka kashe kuɗaɗen. Yaya ma za a yi a ce tiriliyon 210 sun ɓace ko an rasa su ba mu ƙididdiga da ta gamsar da mu ba. Idan mutum na wannan mamaki, mu ma ce budget ɗin Najeriya na shekara 10, kowane shekara tiriliyon 10 ake budgeting. In ka haɗa ba tiriliyon 100 ba kenan? To NNPC kaɗai ta katta abiyan da ta faɗi mana ta faɗi wa duniya a wannan audited financial statement ɗinta cewa ta yi ta kashe tiriliyon 103. To mu ma zaci cewa da gaske an kashe wannan kuɗin, a ina kuka kashe su, a me kuka kashe. A yanda yake wannan littafin cewa sun kashe ne biyan retention da biyan harkan lauyoyi da kuma biyan harkan masu bincike wato auditors. Amma duka abubuwa uku nan da suka ce sun kashe a kai babu naira ɗaya ko biyu ko uku aka halakanta ta da wayannan abubuwa guda uku. To ya aka to kuka gano kuɗin maimakon 110 har ya kai triliyan da kusan 100? Tafiya ai muna kan tafiya kenan. Abinda suka ce sun kashe kenan. Abinda kuma ya kamata ya shigo masu na wayannan shekarun shine tiriliyon 107. Tiriliyon 107 din nan cewa aka yi kudin gaba ɗaya wa'yansu bankuna matattu su suka tafi da kudin. Yawwa bankunan ba suna, babu kudi. Don inda za ka bi aƙida na ƙidaddigan kudi da ba tiriliyon 210 za mu yi magana ba. Za a ce ne kaddara a cire liabilities wato nauye-nauye daga kaddara. Kaga da za a cire tiriliyon 103 daga tiriliyon 107. Kaga ana maganan tiriliyon 4 kenan kawai. To amma mu gare mu nan bai yiwuwa mu yi ta a haka don wannan tiriliyon 3 da aka ce an kashe ba gamsar da mu ba. Wannan da aka ce babu ba a gamsar da mu ba. To idan ka kalli 103 a wancan hannun, ka kalli 107 a nan, kuma dole su yi accounting for, in ka haɗa nawa kenan ake magana. Abu ne da sai dole an samu cikakken fahimta. To ku me kuka gano da har kuka ga cewa akwai alamar aya tambaya? Mun yi tambayoyi guda 19 muka yi masu. Wannan duka muna magana kan abu biyu ne kawai tukuna ko uku. Canza suna, logo da magana rebranding da billboards. Wai sun an yi ta yin billboards a Najeriya
su kawo mana billboards ɗin da aka yi a Najeriya, kuma in an yi billboards da canza logo da rebranding kowanne wani kuɗi ya ɗauka. Don a dunkule kawai aka bada, idan akwai Ibrahim da Garba da Esther da John da aka raba musu kuɗi 200,000, dole a ce John ya karbi an bashi kaza, Yahaya ya karbi kaza, Esther ta karbi kaza, ko ba haka ba? To muna tambaya a takardansu wannan biliyan 5 da miliyan 800 babu inda aka ce rebranding ya ɗauki kaza, logo ya ɗauka an kashe kaza a kan shi. Billboards da aka yi a Najeriya, duk wanda zai magana Najeriya yau dole zai magana Abuja, kuma baka isa ban za ka yi magana Abuja za ka yi magana Kefi. Cikin tambayoyin da kuka yi akwai na yadda aka yi cinikin ɗanyen mai da sauran dangoginsu. Akwai wannan ma ai shi yasa muke magana daga cikin abin da aka samu na ɗanyen mai shine ake na cajen subsidy akan gurɓataccen mai, kuɗin da ya shigo daga gurbataccen mai. NNPC tana cajin ita kuma subsidy on kudin da aka samu daga other petroleum products. Wato ana ta ba da tallafi kenan. Ana NAPIMS na yi, NNPC na yi. Duka wannan ita kuma tiriliyan 3 ne da wani abu aka kashe a wannan al'amari. Yanzu dai mun ba su gayyata su zo 15 ga watan 4 su zo su yi bayanin wayannan abubuwa. Komai dai da ka sani na rayuwa yana da lokacinsa. Kila an yi masu wayannan tambayoyi kafin yau, amma ba ta hanyar da mu muke bi ba yanzu. Committees na National Assembly ko na Senate daban-daban suke. Wannan public accounts ne. Komai namu ya kamata ne a bayyane. So shi yasa muke bayyanarwa. Amma wasu na ganin kamar ko wannan binciken tun da an kai shi daga 17 zuwa yanzu kamar wanda ana ganin kamar makarrabai ko makusanta tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, shi yasa ake ba faɗaɗa wannan bincike. Me za ku ce game da wannan da ake ganin kamar jam'iyyar ku ta ne masu bita da kulli? Abin da ya kamata a rinka lura da Allah bai yiwuwa mu kawo ko ma me ake son a faɗi. An yi laifin a zo a yi bayani cewa ku 'yan majalisa da yake ku siyasa kuka fi sani kuka fi iyawa, abun nan ba ku gane ba ne, ga yanda take a zo a ilmantar da mu. Amma a shiga wani maganan Buhari, wane ne Buhari, Allah ya ci kansa, Allah ya rahamshe shi. Magana ce wanda duk wanda ake maganan yau a kansu duka uku nan 'yan arewa ne, kuma dukansu musulmai ne, ni dan arewa ne, ni musulmi ne. Magana ce ta gaskiya kawai. Kudin nan ai ba cewa muka yan sace su ba. To a zo a mana bayani. Ai batan dabo akwai in aka hau girka akan bude batan dabo aiko. A zo a hau girka shikenan. A zo a faɗi mana ba ku gane ba ne ga abu kaza ga abu kaza ga abu kaza. In muka fahimta